Masu kallon mu barkamu da haka, barkamu da ƙara kasance da ku a cikin shirin namu na girki a dan mace. Girki a dan mace dai magana muke ta yadda za a sarrafa abinci kowane iri, kama da abincin da zaki ci da safe ko da rana ko da daddare, wanda yau a cikin shirin namu za a ga yadda za mu taɓo ɗaya daga cikin ɓangaren jikin saniya, ma'ana naman jikin saniya. Wannan shine steak meat. Steak meat za ki amfani da naman rago. In kika amfani da jikin saniya to dole ki nemi ɓangaren da ake ce mai takanda. Takanda a jikin saniya shine ɓangaren da ya fi ko ina laushi, saboda haka wannan ɓangaren kike bukata in za ki yi steak meat. Za a ga yadda za mu ɗauko vinegar, wanda shi mun riga mun gaya muku da ka wanke namanka ko kuma kayan abincinka ko kuma kayan itatuwa, duk dai wani abin da yake buƙatar wankewa, muna ba uwar gida shawarar ta yi amfani da white vinegar ko kuma apple vinegar, wanda suna da matukar amfani, wanda yau za a ga da white vinegar za mu yi amfani. Zai kashe ma ƙwayoyin cututtuka, sannan kuma zai taimaka wa tsokan naman ya yi laushi, ya ƙara laushi da wuri. Saboda haka a lokacin wankewa da kuma lokacin da aka ɗora akan wuta, duk in ka zuba ba zai lalata ma ɗanɗano ba, sai dai ma ya saita ma ɗanɗanonka. Wannan shi ake magana ta vinegar. Idan baki da vinegar, alal larurati za ki yi amfani da mai gishiri, ki wanke naman ki ko kuma ki wanke waɗansu kayayyakin itatuwa. A bi mu a hankali za a ga yadda za mu yi amfani da yellow pepper da kuma green pepper da kuma wato tatash. Da an ce tatash kowa ya riga ya sani, magana ake ta tattasai. Yawwa sai kuma me, sai kuma red onions. Red onions albasa kenan. Za kuma mu zo mu yi amfani da dry onions, kamar yadda ake ganin ta albasa ce amma kuma busasshiya wacce aka busar da ita a cikin inuwa. Sannan za mu yi amfani da garlic, kamar yadda ake gani tafarnuwa ce amma ta gari. Sai kuma me, sai kuma cinnamon. Wannan shine cinnamon, kamar yadda ake gani, shi ma kuma mun sha gaya muku cewa kala-kala ne. Akwai wanda zaki ga a kalarsa ya fi wannan duhu, sannan ba a haka Allah ya halicce shi ba, ma'ana lokacin da aka sassaƙo shi a bishiyar ma ba haka yake ba. Za a gan shi kuma a lankwashe yake. Lankwashewar ba irin wannan ba, lankwashewa ta faɗi ba ta tsayi ba. So da irin wannan dai za mu yi amfani. Sai kuma ɗanɗano, sai kuma cumin seed. Cumin seed kamar yadda ake gani gashi nan, in ka ce sa'etir ya halatta, duka sunansa ne. Sai kuma mai da za mu yi amfani da shi. Idan kina so za ki iya sa attarugu, in kina so kuma za ki iya sa hot chili. Yau za a ga yadda za mu taɓa wannan steak meat da hot chili. Ba a son kalarsa ta canza, za a ga yadda kalar za ta fito, za ta baka brownish. Sannan ba a buƙatar wato ya yi romo, ana son shi sa ake ce mai steak, ma'ana ya ɗan yi kauri sosai, kuma sauce ɗin kai yayi yawa. A haka za ki garnishin ɗinsa da hanyoyin da za a bi inda aka bi mu a hankali. A bi mu a hankali a nan da ya tashi tamu ta Africa TV3. Assalamu alaikum wa ila liqa.
ah
Jama'a masu kallon mu an riga an ga yadda muka kammala wato wannan steak meat, wanda kamar yadda muka bayani za ki iya sa chili sauce ko kuma ki sa attaruhu, duk wanda kika inda kina bukatar yaji ba matsala. So idan kin gama kamar yadda ake gani a haka, lokacin da zaki bayar kawai haka zaki sai ki dan barbada a jiki, kadan ake barbada shi, kina barbadawa akwai ladabin cinsa. In kika yi haka saboda in ba haka ne ba akwai makota za a iya samun matsala, kusan shi naman nan yana gaito makota ne. So kamar yadda ake gani in kika yi haka, wannan sawun farko kenan. Sawu na biyu sai ki hada da green pepper da kuma red pepper. Assalamu alaikum. Wani liƙa.